kuma abin da gwamna ya faɗa ta da hankalin kowa, tsakanin gushewar sojoji da kwashe yaran nan bai kai awa ɗaya ba. To me yake faruwa a Najeriya? Me yake faruwa a ƙasar nan ne? Yanzu abin takaici kusan jihohin da suke yankin nan duka an rufe makarantu. An rufe makarantu. ‘Ya'yan ce su dawo gida. In sun dawo gida me za su yi? Kenan yanzu ba za a yi karatun addini ba, ba za a yi karatun zamani ba. Wannan abin takaici ne wallahi. Duk mai imani wannan abin sai ya daki zuciyarsa. Duk mai tausayi, duk mai ƴa mace. Mu muna da ƴaƴa, in ka ga ƴan mata baka ga ƴarka ba, hankalinka tashi yake, ina ta fada, ina ta shiga, ina kike? Balle a ce wani ƙato zai ɗaukar maka ƴaƴa daji da ita. La wannan abin takaici ne. Don haka mu ci gaba da addu'a. Jami'an tsaron mu ci gaba da addu'a. Kuma gwamnati a ƙara ƙoƙari, a ƙara dagewa, a sa ido. Allah ba zai bar wannan abun ba. Ba za mu zo mu gina namu makarantu manya mu zuba security, mu ɗabi ƴaƴan mu kai su ƙasar waje, mu ɗabi ƴaƴan talakawa, kashe miliyoyin kuɗi a kai su makaranta, kuma a bari wasu ƙattin banza su zo su kwashe mutane ƴaƴa ba. Akwai abin takaici a wannan. Ko da haka mu ci gaba da yin addu'a, Allah ku fito mana da yaran nan da lafiyarsu, da addininsu. Allah ya tsare mutuncinsu, ya tsare lafiyarsu. Allah ku fito da su gaba ɗaya, da na musulmin da na kiristin duka Allah ku fito da su. Allah kuma ya tsare mu daga wannan bala'i da yake damun mu, wanda za a zo wajen so nawa kenan ana yin abin nan. An ɗebi ƴan Chibok ɗin nan, an ɗebi a wancan, an ɗebi a wancan makaranta. Kullum wasu da aka ɗiba fa sai da ciki aka dawo da su. Wasu da aka ɗiba fa sai da goyo aka dawo da su. Wasu ma har da ƴaƴan da suka yaye fa. Wasu har yanzu nan ma ba su dawo ba. Wani irin ƙasa muke rayuwa a cikin sabilillah. Zaka wannan abu akwai takaici, akwai ciwo. Muna jin zafi irin wanda iyayen yaran nan suke ji. Muna jin ciwo irin wanda iyayen yaran nan suke ji. Muna jin damuwa na matsayin mu na iyaye da muke da ƴaƴa mata. Muke son mu kare mutuncin su, mu aurar da su ga mutanen kirki. Wani yazo ɗeba maka balagaggun ƴaƴa ya fita daji da su. Dole akwai tsoro, akwai firgici, akwai damuwa. Ko ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba so hudu ba, abin da yana ta maimaituwa. Da haka Allah ka ba wa jami'anmu iko, ba su dama, kuma muna roƙo a ƙara musu kayan aiki, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a taimaka musu, a tsaye da komai, a tabbatar sai an karɓo mana ‘ya'yanmu kuma an hana wannan abin ya ci gaba da faruwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ko da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahmarka, Allah ka yi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu